Gafata malam, ina da wani challenge a matsayina na mace. Akwai kuma na san ba ni kaɗai ba ce. Akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake sa muke ja da baya wajen harkar jagoranci da mulki. Sau da yawa shi sa ba ma fitowa da kanmu mu ce za mu iya ballantana a bamu. Wannan hadisi tuntun yake damuna, nake kokarin in samu malam, kowane malami da zai iya mana bayani akan wannan hadisi, me sahihancinsa, sannan menene yake nunawa, yaya za mu gyara a tsakanin al'umma da suke ɗaukan, musamman a rural areas da suke ɗaukan wannan hadisi yasa ake mai da mu baya. Shin an fahimce shi ko ba fahimce shi ba? Wannan hadisi shine da aka ce sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk al'ummar da ta ba mata jagoranci tana cikin mai zance yawa to malam dan Allah wannan hadisi nake so a kawo mana shi, kuma a gaya mana sahihancinsu, kuma a gaya mana ma'anarsa, watakila ba mu fahimce shi ba. Na gode kwarai da gaske. Allah mai da malam gida lafiya. Wannan bayani naki yayi kyau sosai, kuma kin nuna abin da yake damun ki, kin fito da shi. Amma abubuwan guda uku ne. Na farko, hajiya dinnan da kika gamu nan dukan mu kaf kowa a nan gurin, na so ake ce ma din mata ne a zaune a gurin. Kin san dalili? Domin dinnan mata ne suka haife mu. Na biyu, dukkan mu muna da iyalai, kuma da ba su yadda ba za mu zo ba. Dan ni sai da na nemi izini gaskiya. Yawwa. Wallahi. Dan yes, Annabi alaihi salatu wassalam ko ya tafi da matansa ko ya gaya musu zai yi tafiya. To kin ga akwai wannan, wato addinin ne bu mu aikatar da shi wajen tafi da iyalinmu ba. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, wallahi da kowa ya rike matarsa haka, ya rike yarsa haka, ya rike mahaifiyarsa haka, babu wata matsala da za a samu. Domin mace tana karama, babanta zai dauki nauyinta har ta yi aure. In ta yi aure, mijinta zai dauki nauyinta har ta tsufa. In ta tsufa, ƴaƴanta su dauki nauyinta har cikin kabari. Kuma an ce za a ba babanta aljanna in ya kula da ita, za a ba mijinta aljanna in ya kula da ita, za a ba ɗanta aljanna in ya kula da ita. Saboda haka duk kuɗin da za mu samu, duk gwagwarmayar da muke a nan gurin, da duk albashin da ake bamu, kaso 75 wurin matan yake tafiya. Gidajen duk da muke ginawa da motocin da muke siya, duk su muke bawa gado da su da yara. Da mafi yawa mu muke fara mutuwa mu bar su da yara su je su kula da su. Kin ga wannan duka akwai wannan. Maganar shugabanci irin na musulunci, in ana yin sama, mace ba za ta ce za ta fito ta shiga wani guri ba, don har tana ɗaki za a dinga kai mata allowance ɗinta da albashinta, saboda tareni ma'aikatan, tareni shugabannin. So ake ta haifi shugaban ƙasa, ta ja masa kunne, ta rankwashe shi, ta ce in ka zama shugaban ƙasa ka rike amana. Aikin da matan ba su bane ya ja mana wannan matsala. Amana ta karanci, gaskiya ta karanci, wasoso, handama, wabakere, cin hanci da rashawa. Duk da matan sun zauna sun ilmantar da mu irin wannan ilimin, da ba za a samu irin wannan ba. Dan baba ka ce take kwaba hannunka, ta baki bakinka, ta hana ka zalunci, ta hana ka cuta tun kana karami. To sai aka ce a ba su kwamishinoni, a ba su ministoci, a ba su daraktoci, a ba su kwamishinoni, a ba su ministoci, a ba su bangaren duk da ya shafi da wanda za ta taimaka al'umma. Amma shugaban da zai taka, ya busa, ya ciza, mace ko an sa ta sai an samu rauni. Wannan shine hajiya. Da haka hadisin bai hana ku shugabanci ba. Ki ci gaba da shugabanci, ki ci gaba da dagewa, ki ci gaba da hakuri, ki ci gaba da bada gudunmawa. Mijinki yana da haƙƙi akan ki, ƴaƴanki suna da haƙƙi akan ki, karantar da su, ki ilmantar da su. In kin gama wannan aikin, ki fito ki zo a gwagwarmaya da ki a iya inda musulunci ya baki dama.